kin fita daga wannan layin. Kin fita daga wannan layin. Kwata-kwata you are out of wannan layin. Now, sai mu duba. Wannan shine jazibiyar ta halitta. Ta halitta da kika zo da shi, ko? Da namiji zai ganki, ya ganki fara doguwa, ya ganki kyakkyawa, ya ganki waye attracting ɗinki jariya wai. To akwai jazibiyan kuma da ake neman sa. Shi wannan kuma ke kike aiki ki same shi, ke kike aiki ki samu wannan jazibiyar. Wani aiki zaki ki samu wannan jazibiyar? Aikin da zaki ki samu wannan jazibiyar, na farko akwai killace magana, ba kya fita daga maganan ki da kika samu na tsari zuwa wata magana. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ba za ki rika cin cingom a kan titi kina bazar kina tafiya ba. Abu na uku, ba za a ganki da rashin kunya ba, yana karya shi. Abu na hudu, ba za a ganki da datti ba. Misali, a ganki da datti kamar ki zama kazama. Abu na biyar, ya kamata ki sani cewa a matsayinki kina da ilimin da zai keta shi ya rike wannan jazibiyancin. Muna ganewa wayannan kaɗan ne daga cikin abin da yake rike su. Sannan abu na uku, akwai jazibiyatul mahabal shi kuma. Jazibiyatul mahabal shine wanda ake haifan mace da shi kuma ba a gane shi sai an yi aure da ita, sai an yi mu'amala da ita ake gane shi kuma. Wannan shi ake gane shi. Yadda ake gane shi kuma all along da mun sani iyayenmu idan muka zo muka duba ana samun matsala ne ta wurin cin abinci. Abincin da muke ci yanzu yana cikin abin da yake kassara shi ya lalata shi, because har yanzu ba mu san me ya kamata mu ci ba, me ya kamata mu gyara jikinmu da shi a matsayin mu na yaya mata. Ya kamata mu san wannan. Idan baki san shi ba, you are in trouble. Wannan kuma matsala ce wanda zai sake yi miki illa ya bata ki. To out of wannan jazibiyar ya kamata ki sani cewa wannan idan kika zo yanzu kullum ana cewa a'a yaya mata ku lalle. Me yasa ake lalle? Me yasa ake lalle? Because it's a protector. Strong antibiotics ne a jikin ya mace. Ɗaya kenan. Ya mace tana da wani abin da ake kira a cikin jikinta, ana kiransa dodalan basaline. Wayannan dodalan basaline su ne sojojin da suke cikin cikinta, suke cikin mahaifanta. Dodalan basaline ɗin nan su suke producing ɗin lactic acid. Lactic acid su ne sojojin da yake fita daga gaban ya mace ya protecting ɗinta. Kulle yawon idan muka waye gari sai kiga mata suna cewa a'a maganin matsi. Kina ganin kina yawon biye-biyen maganin mata saboda ba san abincin da za mu ci ya gyara mana jikinmu ba. Za ki ga namiji kawai yana ganin ki wani ya ajiye ki ne saboda mahaifiyarsa ko mahaifinsa, amma kin kasa kofin a gida, ki buga ƙasa da sama. Yana da wata mata ƙazama ga ta barkace kina ganin ta, amma ya kasa rabuwa da ita. Ya kasa rabuwa da ita kawai sai ki buga, sai ki ɗauka asiri ne, baki sani ba. Jazibiya is very strong. Idan har baki iya kama ɗa namiji da wannan jazibiya ba, you cannot fight any man. Ba za ki iya ba. Ba za ki taɓa iyawa ba. You cannot do it. Ba za ki iya ba. So out of wannan da ya kamata ki ci, misali a matsayinki na ya mace, ya kamata mu sani cewa daga nama da muka sani, naman saniya yana digesting a jikin ɗan adam bayan awa 8. Bayan awa 8. Idan kika ci strong food, kowane oily food idan kika ci a matsayin ki na ya mace da yake ƙara calories a jiki, ki zaman to kina da ƙiba barkatai babu shape. Idan kika zauna sai ki ɗauki ruwan sanyi a fridge sai ki danna. Bayan wannan idan kika zo kika zauna, kowane abinci idan kika ci, akwai misali kamar tuwo, idan kika ci tuwo awa 2 yake yi kafin ya narke a jikin ɗan adam. Tuwo awa 2 yake yi. Ke ko kin ci tuwo daga nan sai ki kwanta, mai aiki ce ta zo ta ɗaukar miki ta kama hanya ta tafi. Haka kike yi. Za ki zo ki zauna daga an aure da ke minti kaza, mijinki ya aure ki saboda ya ganki siririya, ya ga jikinki an jima sai tumbi ya kunno kai, sai ki kai kina tafiya kina nishi, ba fasali ba komai. Saboda ciye-ciye, kwai guda ɗaya kike bukata sai ki tara 5-6 sai ki ci. A matsayinki na ya mace, ba wannan ba. Idan kika tara duka wayannan kika zo kika ci, to at the end of the day za ki zo kina haila. Akwai abubuwan da ya kamata ba za ki ba kina haila. Ƴaƴan mutum suna ƙananan monitoring ɗinsu. Da iyayenmu na da, kakanninmu na da, za mu gani zama idan kika buɗe kafa za a haɗa ki a haɗe miki kafa, maza a haɗe miki kafa. Za ki zo ne idan kina magana wannan kika yi za miki tsawa, ki magana a tsari na ƴa mace. Amma yanzu babu. Sai ki zo ki ɗauki gyale ki rataya. Wayannan da muke gani dodalan basalan din da muke magana din na cikin mahaifan ya mace suna buƙatan dimi su. Dimi suke a cikin abincin ma. Idan kina haila, kun ga miyan ɗanyen kubewa kina haila? Ba a san mace ta haihu ko tana haila ko ta yi bari ta ci miyan ɗanyen kubewa. Ba a san ta ci miyan ɗanyen ayoyo. Ba a san ta ci miyan ɗanyen karkashi. Saboda su high antioxidants ne su kuma. Abinda zaki lokacin da kike haila, ba a san ki ci 'ya'yan itatuwa lokacin da kike haila. Allah ya halarci duniya abu 4, ya yi dan adam abu 4.
yayi zafantaka, yayi sanyantaka, yayi busantaka, yayi zafantaka, busantaka, danyantaka da sanyantaka. Haka lokacin da ake sanyi, in ana sanyi me kike nema? Suweta, ruwan zafi kisa. Haka ne? Haka ne ko? Wayannan shine bambanci. Idan ana zafi sai kiga kina cire riga, kina bukatar iska. Idan kina mura akwai muran iri biyu. Akwai muran da sanyi ne ya kawo shi, akwai muran da kura ne ya kawo shi, kowanne da treatment din da ake masa. Muran da kura ya kawo shi da muran da sanyi ya kawo shi. Muran da barkono ne ya tara shi kina atishawa, shi kuma ruwan sanyi yake bukata. Muran da kika yi shi kuma sanyi ne ya kawo shi kina norindos, shi ke bukatan ruwan dumi ya fita. They are two different. So akwai yanda ake treating mura daban-daban. Na wayannan dodolin baseline din da muke magana, chemical din da yake fita, kinga suke fita za su protect ɗinki already. Idan suka protect ɗinki saboda suna da lactic acid, ke kuma sai ki dauki kowane irin sabulu that comes your way, kowane irin sabulu ki bata kanki da shi. A matsayinki na ƴa mace, sai ki zauna tashi, ya za mu zo mu kwanta saboda kawai kin yi aure, sai ki kwanta tashin aspire cikin abin da yake boosting wa ƴa mace kwayoyin halittanta. Za ki zo ke ba za ki azkar ba, babu karatun alkur'ani mai girma, babu wanka da wuri, babu komai. A cikin abincin da za ki ci din, so nawa kike cin zogalen? Shi wannan da suke dankalin Hausa, bayan sama in kika tafasa shi ko ruwan dankalin Hausa zaki iya wanka da shi ki gyara jikinki. Yana da collagen. So nawa kike gyara jikinki da shi? Shi dai so nawa baki sani ba. Amma abin da kika sani shine ƴaƴanmu na yanzu da duk wannan abinci da muke magana zaki ci dawa an zayar da shi, gero an yadda shi, masara an yadda shi, baki iya sarrafa shi ba, sai ki je ki dauki indomie, sai ki fara ki ci taliyan in aka ce ki vegetable soup da za a zo yi ba za iya ba, kukar ma yanzu ba za ki iya ba. Idan kika dauki kukan, sai a matsayin ki na bafulataran Gombe, idan za ki yi kuka ko za ki yi taushe ko za ki yi wa, nemo na other places ki yi. A matsayin ki na ya mace, Juwairiya, I stand before you yau ina gaya muku na iya dafa shinkafa daban-daban 37. 37 dishes shinkafa zan dafa shi 37 dishes. Shi kadai zan dafa ta shi 7 dishes. Yau ana zaune, yau idan kika yi fushi, mijinki ya fushi, wani irin siga kike ba shi hakuri da shi? Da wani irin siga? Now, sai muna rating duniya yanzu, duniya da turawa da bakake da kowa na rating duniya, 95% ana da wannan ciwon sanyi. Sai mu koma analysis da malamai kuma suka yi. Suka ce abubuwa guda 5 yana kutsawa cikin auratayya, yana lagalaga da auratayya. A lagalagan da yake da auratayya sai mu duba. Na farko sai suka faɗa environmental problems, shine 5. A matsayin ɗaya mace, wani irin training aka miki? Wani irin training aka miki a matsayin ki na ɗaya mace da zaki fuskanci wani jarabawa na ɗa namiji? So ba za ki taɓa yin aure ba sai kin san wace ce ki. Waye mijin da zaki aura? A cikin jarabawan da ake yi na auratayya, before going into matrimonial home, there are things you're supposed to know. Ke me yake saki farin ciki? Me yake saki bakin ciki? Wani irin abinci kike fi son ci? Part of it. Shi ɗan namiji da zaki aura, a hiran da kuke yi da shi, duk hiran da kike zo kina ta sun kuye da kyara ganki, labarin zai canza an jima ya aure. Ask him, sunana Juwairiya Usman Sulaiman. An haife ni a wuri kaza, na yi makaranta a wuri kaza, na yi kaza, ni ba na son magaryaci, ina son mutum mai mutunci mai kaza. Daga kin fara presentation ɗin kanki a wanda zai aure ki, gobe zai fara tantance kanshi before he comes around. Idan da ƙarya a ciki zai tantance kanshi, you don't do that. Sai dai ki take face to ki so kina ta ƙarya ke karan kanki baki san kanki ba. So har a yi auren ki baki san kanki ba, iyayen ba su san waye za ba, burin su kawai a yi auren. Auren kuma yin ta ake mutuwa take har gobe. Har yanzu kuma mun kasa gane points din auren, kuma mu ne Hausa Fulani masu matsala har gobe. We cannot fight for it. We can't fight for it. Why? Muna zaune in an je za zo aure da ke sai a miki gado, a kai lefe, ya je na ta ciza ya zai na ta Allah ya isa lefan sama. An cuce shi, an kawo damuwa. A baki nama, a baki komi, you can't cook. Presentation a matsayin ki na ya mace, you can't do it. Baki iya komi ba, you are just there. Ga kinan dai kawai. So malamai suka yi magana wannan biyan. Out of wannan environmental problems ake faɗa, ran da mace za ta yi aure, mijinki dole ki sani a rayuwarki me ya fi son ci, best food ɗansa. Kun sa abin da ya sake tambayan best food, barin gaya muku. Na farko, idan namiji mace bai kamata tana da sallo guda ɗaya na cewa miji ya yi haƙuri ba. Wallahi you can't fight a man with cewa to ka yi haƙuri yau, to ka yi haƙuri gobe.
You just send you away. Abincin da kike ci kullum kika tambaye shi me best food din shi, ran da ya bata miki rai. Ana sana'a ne ba don ankon biki ba, ana sana'a don ka sustain kai sadaka a gidan aure, ka manajin aurenka, ka samu hanyar shiga aljanna. Dauki kudinki, yi mishi abincin da yafi so, ki feshe turaren da yafi so, ki labe a daki kina ta leke. When he comes around, yana zuwa dining kwanan ma kin canza ta, yana bude ta, zaki ga ki kalle shi daga cikin dakin ki labe, zaki ga yana dariya because it's what he likes. Daga nan da bai niyan sallama ba, zaki ce na ce ina kike, sanda zuwa yalla bai, sanda zuwa. Yana zuwa turaren da ya ɗebe shi, kin ga wannan abinci ya ɗauke 50%, 30% out of it ya bi saura 20% zai da bakin shi. Ke kin sa ma abin da kika min ɗazu baki kyauta, wallahi na san ban kyauta ba, aka yi haƙuri, wallahi na san ban kyauta, na san baki, ni fa ba na san irin wannan, yana bata mu rai, ka yi haƙuri, I know it, I know, ka yi haƙuri. A wurin har kina da wani aji ne? Ke har kina da wani aji? Ina kika ga aji? Ina muke koyon auren mu ne yau? Problem da muke da shi shine serious. Kice Omer da Zira. Oh, the best what do you call it? The best seasonal film ko? Shine Omer da Zira. Ki je ki bude Hausa novels kina karantawa. Ki bude Hausa fina-finai kina ta karanta. Wai a wurin waɗannan mutane, they are just looking for money. Guda nawa suka yi aure suka zauna? Tell me, actors, actresses guda nawa suka yi aure suka zauna? Ke da Allah ya miki baiwa, ya miki ni'ima a matsayin ki ta musulma da zaki aiki ki samu lada. Wallahi summa tallahi la ilaha, if you don't do it, go back to your husband, bend down and beg him. Abin da yasa aka ce mu ne Hausa Fulani masu matsala, muna da yare a Najeriya irin su Yarbawa, muna da irin Inyamurai, shi yasa idan mazajen mu suka auro su ba ma iya competition da su. You cannot compete with them. Ba za ki iya competition da su ba. Suna da wani matsala su. Idan har ni na san wata bayar biya da na sani, aurenta ya mutu a Lagos, ta zo arewa, wallahi Bahaushe ne ya aure ta bayan shekara 15, sai Bahaushe ya dauke ta, bayar biya ki daukanta. Domin tambaya ɗaya za a yi, mijinta yana da rai, a ce yana da rai, ba ta da halin kirki. The conclusion kawai ba ta da halin kirki. Ke ko a arewa, mu Hausa Fulani an koya mana kirari. Namiji 10 ba uba 10 bane. Namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izanki. Namiji buhun kaya, namiji tsantsan majina. Mahaifiyarki ne za ta je ta shaƙe mijinki a idan bada shi. Mahaifiyarki ce za ta koya miki sata, ki ɗebi abincin miji kina kai mata. Mahaifiyarki ce za ki koya miki sauraron wani namiji, ta ce cousin ɗinta ne, ai dan uwanta ne, kaza ba tsari ba komai, ta koya miki. Sai mu wannan, in kina son ki zauna lafiya a matsayin ki na ƴa mace, ran da aka zo, shi yasa a courses da muke yi wa ma'aurata, dole ki tambaye shi wani kaya fi son mata ta sa. Idan zannuwa kike sawa, ki sa zannuwa, ki kamshe, ki waye, to yanzu yana son skirt da blouse, yana son ki dame da jeans, yana so ki fito matan zamani, dole ki nemo su ki iya. Aure ya wuce tunaninki, wallahi, it's not what you think. Idan yana so a ci abin an miki dining table, shi dining table baya burge shi, tabarma yake so a zauna, entertain him da tabarma. Idan ba shi yake so ba, if the kind of man da yana son abincin shi by 7 o'clock yabancin shi is ready. Dole kawai ajiye tarbiyar gidanku, ajiye tarbiyar ki if you want to be successful a gidan aure. Ke barin gaya miki, mazibjin da muke da mata 4, haka Allah ya da namiji, you cannot escape that. Wallahi, ko mahaukaci ne, wannan emotional contact da muke fada, ko mahaukaci ne baya mutuwa, yana nan. Zai ci abinci mummuna, zai sha ruwan kwata, zai yi datti shekaru ba, amma yana ganin mace ya san mace ce. Ba zai mutu da zama for you. Amma kuma a gidan auren ana tattacewa wace ce. Waye, to wannan ne ake fighting for homemaker. Ke ce likitan mijinki, ke ce computer analyst ɗinsa, ke ce accountant ɗinsa, ke ce nurse ɗinsa, ke ce ƙawarsa, call me if you want to call. By the day ya ce yana ɗakin ki, jikin shi na bari, because duk logic ɗin kin sani. You know it, duk logic ɗin kin sani. That's just the plain truth. Ya zo ya ɓata rai, kin masa kirari. Ya ɓata rai, kin masa waga. Ni ma na mun waga. Ni ba? Na ana mun waga. Kuna so muku ne? Muku mata, waga da miji na ke mun. Idan raina ya ɓaci, zai ce